rahimun kuma mai rahama ne mai jin kai. A wannan ayar kamar da malam yace yana daga cikin mawdu'in sura, wato hatsari da kuma matsayi wato na 'ya'ya da dukiya dangane da mutum yadda suke tasiri wajen hana shi ayyukan alkhairi ko da jikinsa ko da dukiyarsa idan mutum bai yi taka tsantsan ba. To da haka wannan ayar ita ce za ta zama to kamar, ko kuma wannan ayoyi guda biyu za su zama kamar jigo na sura.
kiyoyinku da kuma kawunan ya suke zama jarraba shi sun taho suna cikin ado na waɗansu jajayen kaya suna tafi suna tintibi sai manzo Allah ya kasa haƙuri har ya gama abin da yake faɗa na wa'azi da yake akan mumbari sai ya sako da kan mumbarin ya ɗauki wannan jikokin nasa an gane sai da ya hau kan mumbarin wannan sai ya ce to dama wannan shine faɗin Allah ta'ala yace sadaqallahu wa rasuluhu innama amwalukum wa auladukum fitna sai ce ganin waɗannan yaran sun zo waɗannan jikoki ko ƴaƴana yasa na kasa haƙuri sai na gama zance na ko na gama kutuba ta zo ɗauke su to kaga wannan shine fitina shine jarraba an gane kaga son ƴaƴan jikokinsa an gane tunda su ne kawai ƴaƴa yawansa a gani sun zama jarraba a gare shi ta yadda har ya kasa gama abin da yake akai sai da ya zo ya ɗauke su to kaga manzo Allah kenan fa ballantana kuma mu an gane saboda haka abu ne mai sauki mutum saboda 'ya'yansa ya kasa yin wani aikin alkhairi ko ya kasa sada wani zumunci ko ya kasa yin wani abu na alkhairi ko kuma ya fada cikin wani abu da bai dace ba wanda kuma 'ya'yansa ko son 'ya'ya ne suka jawo masa haka kuma dukiya ita ma ummul aba'is ce ta me ta fitinar dan adam shi yasa kullum dan adam yana addu'a Allah ka ba mu kuɗi Allah ka ba mu kuɗi to ba Allah ka ba mu kuɗi bane a'a ka kallo kuma abubuwan da suke kalubalen da suke tattare da dukiya ba wanda zai ce Allah ka ba mu samu a talauci ko mutum ba zai rage talauci ba to amma yawanci mutum yana roƙon kuɗi a gane a ko ina kawai shi dai alal itlaq kawai Allah ya ba shi kuɗi amma da za ka mutane a aikin hajji ko a umara mutum ya je dawa biyu yana cewa Allah ka ba da kuɗi ni dai Allah ka ba da kuɗi Allah ka ba da kuɗi a bara ina wani yake gaya a wajen aikin hajji ce ya ji wani suna dawafi da shi ina Allah ka kawo kuɗi Allah ka san zaman Kano sai da kuɗi ba kaga shi har ya jahilci ubangiji shi Allah bai san zaman Kano ba sai ka ga to kaga ka tambaye shi kuma ba shi da wata alƙibla dangane da kuɗin kawai shi kuɗi a wurin ɗan Najeriya kawai da yana kallon sa ne wani kariya ne kawai ya ci abin da yake so ya sha abin da yake so ya hau mota ya birge an gane babu wasu kyawawan manufofi tattare da kuɗin ba ce dai kawai a ci a sha a yi aure-aure a sayi abin hawa a yi gine-gine a shiga wannan ko ba shi ne kyakkyawar manufa ba manzo Allah ma da ya nemi tsari da talauci ba yana nufin Allah ba shi kuɗi ya ji daɗi ba kawai a ya ba shi kuɗi ya yi ibada da kuɗi an gane ya kashe matsalolin al'umma da ta addini shi yasa yake roƙon wato neman tsari daga talauci amma mu yanzu muna neman tsari daga talauci ne kawai don ya ba mu kuɗi mu ji daɗi kawai shi kenan ko ba haka bane ana neman tsari daga talauci ne da idan ga matsala ta taso wanda za ka iya warkar da ita amma kai baka da abin da za ka yi ga wani ya zo cikin bukata wajenka kuma kai baka da abin da za ka bari sai ka ce kai Allah ka raba mu da babu ma'ana Allah ka ba mu abin da in wani zai zo da bukata a wajen a ce ba za mu rasa abin da za mu bashi wannan shine abin takeici an gane to saboda haka mu fuskanci irin wannan saboda haka Allah ya ce wallahu indahu ajrun amma Allah a gurinsa mafi girman lada yake an kawata mutane san duniya kamar da Allah ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal hars Allah ya ce dalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab Allah ya ce kula unabbiukum bi khairin min dhalik an kawata mutane abubuwa da dama kamar da Ali Imran ta faɗa
san mataye masu kyau, gidaje masu kyau, abubuwan hawa, riguna, abinci mai daɗi, waye mutane suna son wannan. Amma Allah ya ce dole dan mataki ne na rayuwar duniya, amma ba abin da ya fi wannan alkhairi yana wurin Allah shine mai wanda suka kiyaye dokokin ubangiji suka yi takawa to suna da gidajen aljanna a wurinsu da abubuwan more rayuwa a ciki wanda ba shi da iyaka shine yafi wannan abubuwan na duniya na sai Allah ce فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. نعم سورة غيركم Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa fattaqullaha mastata'tum dan haka ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokinsa iyaka iyaka wasma'u kuma ku ji abin da ake umartar ku da shi da kuma wato ji na sauraro da kuma fahimta wa ati'u kuma ku yi biyayya wa anfiqu kuma ku ciyar ku kashe dukiyarku a cikin da'atullah Allah ya ce khairan li anfusikum wannan shi fa alheri gare ku Allah ya ce man yuqa shuha nafsi dukkanin wanda aka tsare shi san kansa fa ulaika humul muflihun wayannan su ne masu rabo kaga wannan ayar ta kunshi abubuwa da farko dai mafi yawan malaman tafsiri suka ce wannan ayar ita ta shafi fadin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun manta ba a cikin suratu al-imran Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih ya ku wadanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah matukar jin tsoron sa kaga ayar ta nuna hakuri wajen kiyaye dokokin Allah da jin tsoronsa to anan kaga sai hankalin musulmi ya tashi waye zai iya jin tsoron Allah da fik 100% kaga abu ne mai wahala to amma ubangiji sai ce anan sai ce fattaqullaha mastata'tu ma'ana ku kiyaye dokokin Allah ku ji tsoron iyaka iyawa shi kuma takawa shine bin umarni da kuma hanuwa daga abin da aka hana to kai iyaka iyawarka kamar yadda manzo Allah ya cikin hadisin Bukhari da Muslim wanda Abu Hurairah ya rawaito manzo Allah ya ce ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tu wa ma nahaytukum anhu fajtanibu abinda na umarce ku da shi ku zo shi da shi iyaka iyawarka ku aikata shi iyaka iyawarka amma abinda na hana ku to ku guje shi idan ka auna tsakanin umarni da hani wanne yafi karfi abinda yafi karfi shine hani abinda aka hana ka shi abinda aka ce ka yi ba za ka iya yin sa gaba da yawa ba wanda ya ce abinda aka ce ya yi a duniya ya yi duk imaninsa sai dai iyaka iya wasu akwai abinda ba za ka iya ko ba ka da lafiyar yi ko ba ka da kudin yi ko ba ka da damar yi ko kaza ko kaza to kaga sai dai ka yi iya abinda za ka iya to shi kuma hani abinda aka ce haramun ne to shi ne abinda shari'a ta fi karfin cewa lalle za ka iya hannuwa ne amma akwai abubuwa da dama da Allah ya san yawa daga cikin mu za mu yi an gane amma duk abin da aka hana kowa zai iya hannuwa shirka kowa zai iya daina shirka ko bid'a kowa zai iya daina hannuwa sata zina caca shan giya duk wannan kowa zai iya yi kuma sannan zaka ga cewa abubuwan da aka hana su ne yan kaɗan akan abubuwan da aka ce a yi to saboda haka da wanda ya saba wa Allah ta hanyar kin bin umarninsa da kuma wanda ya saba masa ta kin hannuwa daga hannunsa waye iblis wanda iblis shine wanda ya saba wa Allah ta hanyar kin hannuwa daga hannunsa akan wanda aka ce bari yi ki an gane to saboda haka nan mastata'atu kuma wajen aiki kar ka dauki wannan wajen aikin sa ko ka ce a to ai tunda an ce mastata'atu ni na saba da shan giya tunda kullun sai na sha kuma yanzu zan iya dainawa bari in rage a sati zan ke sha sau daya saboda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu
wannan za ta samu shiga ba zai yi ba. An gane, kaga ana magana ne kan aikin alkhairi. Mutum ya saba da yana azumin litinin da alkamis sai ga ba zai iya ba, sai ya dawo ya rika yin 13 14 15. An gane misali ke, mutum ya saba zai sadaka naira 1000 kullum sai ya zama to yanzu ba zai iya yi ba, sai ya dawo ya yi da 500. Shine iyaka iyawarsa. To bayan wannan kuma Allah ya ce wasu ma'u ku ji abin da ake gaya yanzu ba karatu muke ba, bari ka jin abin da ake faɗa mana Allah ya ce manzansa ya ce. Sannan kuma ba jin ba wa ati'u kuma ku yi da'a ku yi biyayya. In an ce Allah ya ce ayi kaza ayi, in an ce manzo Allah ya ce ayi kaza ayi, in ya ce a bari shine da'a din. Wa anfiqu kuma ku ciyar da dukiyar abinda ubangiji subhanahu wataala ya baku ku kashe ta hanyar ta'atullah. Mabukata, sada zumunci, kyautatawa iyalai, makwabta, abokanan zama, taimakon addini, ku bayar gwargwadon wadatar. Dukkan wanda yake da wadata mai yawa to lalle mutane su san lalle wani mai wadata ne tunda yana amfanar da mutane. Kada ya zama duk irin yadda mutanen mu suka dauki in Allah ya ba su kuɗi to ko wahalar su ce, kokarin su ne suke ganin Allah ya ba su, kuma nasi ne suke dauka. Alhali ita dukiya ba ta ka bace. Kisa na a wani gurin dama Allah ya gaya ma cewa dama dukiyar fa ba ta ka bace, riko aka baka. Da yace wa anfiqu ne mimma stakhlaftum alayhi ko wa anfiqu menene mustakhlafina fi ko ku ciyar daga abin da aka halifantar da ku a kai. Ma'ana abin da aka baka riko kai kamar su toki fa ne, an baka makullin ne kada kula, duk mai kudi ya kai ki to ka bayar daga wannan. To sai Allah ya ce wannan shine fi muku alkhairi. Wa man yuqa shuha nafsi, dukkan mutum da aka tsare shi san kansa, don dan adam yana da san kai ko a dan adam dabi'atan dan adam yana da san kansa. Yanzu da za a zo a raba kudi a nan a ce gashi kowa, wani ya zo da kira fa guda ya ce na kirga iya mutanen da suke wannan gun, kowa zai samu naira 1000 sai ya kira mutum da ya sai ya bashi ce gashi ka dauta ka 1000 kowa ka bashi, ko kuma a zo ajiye a ce gashi a nan duk wanda yake gun nan kowa zai samu 1000. Wataƙila sai ga wani ya rasa, wanda kuma ya ce wallahi 5000 in samu. To ya kun da yasa ni yanzu bukata ta 5000 ce, 1000 ba ta ishe. Ya manta kuma da cewa shi wani bai samu ɗayan ba. Yanzu 5 din da ka dauka mutum 4 sun rasa. To wannan ɗabi'ar yawanci ɗabi'ar mutum. To duk wanda ya zama to an tsare shi daga san kansa. To wannan su ne masu rabauta a duniyance da kuma a lahirance. Ba kowa ne yake iya haɗe san kansa ba. Ba da nan ba ne. Dukkanin wanda Allah ya masa wannan ni'ima ta rashin san kansa, to wannan shine wato Allah ya baka wata ni'ima da baiwa. Yanzu me yasa muke shan wahala a Najeriya? Wannan cutar ce. Sai a ce mutum kai ne gwamna, ko kai ne shugaban ƙasa, ko kai ne minista, ko shugaban ƙaramar hukuma, sai ka kwashe abin da mutane miliyoyi za su amfana. Ko ba haka bane? Zai ga mutum ya yi minista shekara 1 shekara 2, an ce ana tuhumarsa da kuɗi biliyan kaza. Kaga wannan ba a tsare shi daga cutar san kai ba. To sai ga mutum har ma ya wuce son kan nasa domin ya ɗebi abin da ya fi buƙatar sa. Yanzu satar da ake kenan a Najeriya. Sai ya wuce domin shi ɗan adam ai duk buƙatar sa ba ta wuce abin da zai ci, ko abin da zai sha, suturar da zai sa, gidan da zai zauna, abin hawa, mata ba shi da ita, ko kuma yana buƙatar kari bakinsa ne ya wuri mata. Inda ka gina gida a ƙaryar Najeriya a ce kana da gida a Abuja, kana da gida a Lagos, kana da gida a Kano, sai kuma Kaduna dan arewa ne kai ko a ce kana da gida da ita ce cibiyar arewa, to bai shaka ba. Amma yanzu akwai mutum da zai ce ma yana da gida ya fi 100 ga akwai mutum da yana da gidaje sun fi 800, shi kadai ne kuma ka gani. To za ka iya kwana a gidaje 800 a rana ɗaya, sai a gida ɗaya ko a gida ɗayan ma a ɗaki ɗayan ma a gefe ɗaya, kawai ƙarfan maraya a gani ba bambanci tsakanin mai gidaje da yawa da mai gida ɗaya. Yadda mai gida ɗaya zai kwana a gidansa guda ɗaya, kai ma ka za ka kwana a gida guda ɗaya, kuma ka zai da bari shi zai kwana a ɗaki ɗaya, kai ma a ɗaki ɗaya za ka kwana, kuma a kan gado ɗaya, kuma a gefe ɗaya. To ka ga irin wannan sai ga mutum ya handame abin da mutane da yawa za su amfana. To wannan shine bala'in da yake jefa mutane cikin matsala. To dukkanin mutumin da Allah ya bar baiwa ya zama to an tsire shi daga san kansa, to wannan sune al-muflihuna, masu rabauta. Mutum saboda nisa da irin wannan cutar sai ga mutum jami'in tsaro ne shi,
ya yi sakaci da rayukan mutane saboda kuɗin da zai samu a shigo da makamai a hallaka bayan Allah shi dai zai samu kuɗi kawai ba shi da matsala ko a tsallaka gidajen mutane a kwashe musu dukiyoyi shi dai an riga an tsadance da shi an ba shi abin da bai taka karawa balantana ya karya shi ga gani ba ruwansa kawai kowa ma ya halaka kowa ma ya shiga matsala tun da ya samu shi ke to wannan shi yake ja mana sai ga kowa ya yana kuka da matsalar kasar wani ya samu dama bai gyara ba to kuma ya dawo matsalar nan da ku gyara ta ba za ka dawo cikin matsalar nan kai ma ka zo ka zauna ko ba haka bane ƙololuwa ka shekara 8 kana gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisar tarayya ko menene ba ku gyara ba kuma kun dawo cikin al'ummar da kun zo kun zauna sauran da yake cizon su kuma zai cije ku lalacewar ilimi da lalacewar harkokin lafiya da kuka ku gyara za ku zo kuma ku shiga cikin ta kuma ku shiga ba ɗan uwanku za su shiga kana zaune wani zai zo ba samu kowa ko kana da kuɗin da za ka yi ɗanka private asibiti ko makaranta private zai zo ya ce wallahi na kai ɗana ne na kai shi asibiti yanzu ba kuɗin sayan magani ko na je asibitin ma ba magani ana haka wani ma ya sake zuwa wani ma ya sake zuwa kaga abin da kasa ta ka ajiye shi zaka dinga ɗauka kana ba su amma da kun gyara fa da kowa ya huta to shine matsalar kullum saboda haka inda muna tunanin bari mu gyara an gane mun samu dama mu gyara to wurin sai a nemi matsala a rasa sai na tunanin ma to me za a yi ko mi akwai to amma son zuciya yayi yawa to Allah yace in tuqridullaha qardan hasana idan har kuka bawa Allah rance mai kyau mala yace bi an tatasaddaqu an tibi nafs shine ku yi sadaka a san ran akwai sadaka a san rai akwai kuma sadaka a dole ko tun ya bada abu ba haka yaso ba an gane to idan har kuka bawa Allah rance dan Allah ya kira shi rance ne dan zai biya yudha'ifu lahu to zai rubanya mu shi Allah rubanya ma zai idan ka bada sadakan naira 1000 to ba wai 1000 zai baka ba a'a zai rubanya maka ladan wannan 1000 har zuwa sau 10 har zuwa sau 700 kamar yadda ce man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan wa yudha'ifuhu lahu adha'afan kathira ko lahu ajrun karim to zai rubanya masa shi wa yaghfir lakum kuma sannan zai gafarta muku wallahu shakurun Allah mai godiya ne dukkanin wanda yayi mar mai kyau to Allah zai gode na Allah subhanahu wataala yana da gode wa bawansa shine yi mar sakayya mai kyau halimun sannan kuma Allah mai juriya ne dangane da laifin masu laifi kullum ana yi wa Allah laifi amma ya ba ku iska da za ku shaka an gane idan zafi yayi zafi sai ka ji an saki iska mai sanyi da mutumin kirki da kafiri da mutumin banza da fajiri ko ya ji wannan iska kaga Allah bai rike ta ya ce a sai wanda suka yi sallah suka yi azumi an gane wani lokacin ma jin daɗin duniyar sai ga Allah ya ba wa kafiri ya hana mummuni wani zai kwana yana sallah amma wa shegari da safi sai ga washi da kuɗin da zai shafo ku wani kuma ya kwana a ɗakin karuwa wa shegari ya karya da kaza da kwai don ba Allah ba zai wannan juriya ta Allah ke da kawaici sai an je lahira wa mutazul yawma ayyuhal mujrim a can za a warware amma ba za ka gane wai jin daɗin duniya ta nan wai Allah ya ganewa Allah yana son ka ta hanyar jin daɗin duniya ko wahalar duniya ba a duba nan take wanda suka fi bin Allah ma sun fi shan wahalar duniya an gane kafirai da makiya Allah da mushrikai da mabarata kuma sun fi jin daɗin duniya inda ya magana jin daɗi ne da mallakar abin duniya to amma saboda duniyar ba komai ce a gurin Allah to shi yasa da ƙarshe Allah ya ce alimul ghaibi wash shahada Allah shine masanin abin da yake koyi da abin da yake sarari al-azizu shine mabuwayi fi mulki a cikin mulkin sa al-hakimu gwani fi sanihi cikin aikin sa to wannan shine ƙarshen wannan sura da fata abin da muka karanta ya zama daidai a cikin wannan sura Allah ka ba mu ladan sa Allah ka sa mu aiki da shi wanda muka yi kuskure muna fatan Allah subhanahu wataala ya yafe mana za mu shiga sura ta gaba ita ce suratul talaq akwai lokaci yayi ko suratul talaq an kira ta da suna suratul talaq saboda tana magana akan hukunce-hukuncen saki da abin da yake da dangantaka da shi shine idda da makamantansu sannan ba ta da wani suna da aka fi sanin ta a cikin hadisi ko littafin tafsiri wanda yake suratul talaq amma dai an samu ruwaya daga ibn mas'ud ya kira ta da suna wato suratul nisa'i al-qusra an-nisa'i al-qusra ma'ana suratul nisa'i gajera akwai suratul nisa'i doguwa wadda take cikin tiwaril mufassal ko mafi dogayen surori
to ita ma wannan sai kira ta da sunan suratul nisa'i al-qusra ko as-sughra wato gajeriyar suratul nisa'i saboda ta yi magana akan abin da shafi zamantakewar mata. Ita ce sura ta 196 a jerin surorin alkur'ani. Ta sauka a Madina babu sabani a gurin malam. Ta sauka bayan suratul insan kafin suratul bayyina. Malam yace wani 13 aya ayoyin ta 13 mawdu'u ar-ra'isi bayan al-talaq wal idda wa ma yata'allaqu bihi ma min ar-raj'ati wan nafaqati war rida'. Babban abin da wannan sura take magana a kansa shine bayani akan hukuncin saki da kuma idda da abin da yake da dangantaka da sunan komi idan an yi saki, wan nafaka da kuma ciyarwa da Allah yake dora wa mazaje idan sun saki matansu ko kuma idan sun saki matansu suna tattare da ciki ko suna dauke da 'ya'ya da suke shayar da su, to wannan alhakin ciyarwar da yake rataye akan mazajen, to wannan sura ta yi magana a kansa. Warada da kuma hukuncin shayarwa. Allah zai karanta mana ayar farko. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. muna fara karatun wannan sura da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja. Yana daga cikin abin da wato manzo Allah yake banta da shi a wajen mahalicci, shine baya kiran sunansa, gaya sunansa, idan kira shi da mukamin sa na annabta ko manzanci, ko ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabi. To nan sai Allah ya ce idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata fa talliquhunna li'iddatihinna, to ku sake su a farkon iddarsu, sannan wa ahsul idda, kuma ku ididdige kidaya ko kwanakin idda. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah ubangijinku. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga cikin gidajensu ko ɗakunansu, wala yakhrujuna, su ma kada su fita illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai idan sun zo da wata alfasha bayyananna. Allah ya ce wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakokin Allah. Wan ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah to hakika ya zalunci kansa. La tadari, baka sani ba, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, me yawa Allah ya farar da wani al'amari bayan haka. To wannan ayar waɗansu sun ce ta sauka a cikin al'amarin Hafsa bint Umar. Akwai ruwaya ta cewar irsali, cewar manzo Allah ya taɓa sakin matarsa Hafsa bint Umar har ta koma gida, an fahimta. Sai Allah subhanahu wataala ya umarci manzo Allah da ya mayar da ita, domin innaha sawwama qawwama, amma ruwaya ce mursala. Idan an ce ruwaya mursala ka wajen malaman hadisi, tana daga cikin nau'o'in ruwayoyi da dafai wanda ba su inganta ba. To dai akwai ruwayi daban-daban da suke nuna shi ne dalilin saukar, da nan daga ciki akwai da suka ci cikin lamarin Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa tana cikin wato jinin haila. To Allah subhanahu wataala ya ce idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, wani shi ke nuna mashru'iyyatul talaq, wato irin yadda Allah ya shar'anta aure kuma ya shar'anta saki.
ba a kulle kofa cewar duk wanda aka tara aka daura aurensa to kuma shikenan matar ta zama karfan kafa dole ya zauna da ita ba, ko kuma dole ita ta zauna da shi. Akwai damar rabuwa inda har hanya ce halattacciya, akwai maslaha a ciki. Saboda me shi addini an gina shi akan maslaha, kamar da mai qawaidul fiqhiyya yake cewa addini wa mabniun ala al-masalih li jalbiha wa dar'i lil mafasid. Ka'idar addini shine an gina shi akan jawo maslaha da kuma kawar da abin da yake damuwa da barna. To idan kuka tashi sakin mata, ba wai an ce yanzu ka je ka saki matar ka ba, idan dalili ya kama za a yi saki, kina an yadda idan dalili ya kama a yi saki. To amma shari'a ta faɗi yadda za a yi, kamar yadda ta gaya maka yadda za ka yi aure kai ko wacce za ka aura, ya za ka nemi aurenta, me sharuɗan aure, me ake nema, duk wannan suka haɗu ta zama matarka. To kuma yanzu dalili ya zo kana so ka saki ta, to manzo Allah ka gaya wa al'ummar ka idan za su saki mata to fa talliquhunna li'iddatihinna, to su sake su a farkon iddarsu. Menene farkon idda? Shine yayin da mace ta gama jini kuma mijinta bai kusance ta ba. Domin saki kamar da malamai suka yi bayani, wato akwai saki na sunna akwai saki na bid'a. Ibn Kathir yace malamai sun kasa saki kashi biyu ko zuwa uku. Akwai saki na sunna, shine mutum ya saki matarsa bayan ta riga ta gama tsarki, ta riga ta gama jinin al'ada, ta shiga tsarkin da bai kusance ta ba sai ya sake ta. Sannan kuma yayi sakin guda ɗaya, an fahimta. Ba a yi wa mace saki biyu a tashi ɗaya, ballantana kuma mutum ce yayi saki uku, an fahimta. Ba a yi. Amma idan mace wato tana da ciki, cikin kuma ya riga ya bayyana, to wannan a kowane lokaci saki ya kama zai iya sakin ta. To saki na bid'a kuma shine mutum ya saki mace tana jinin al'ada, ko kuma isake ta fiye da ɗaya, an gane. To don haka wannan shine fadhalliquhunna li'iddati. To menene hikimar shari'a na cewa ayi saki a farkon wato idda? Shine bayan ta riga ta yi tsarki kuma ba a kusance ta ba, saboda an sauƙaƙa wa mata wajen tsawaitar idda. Domin idan da mutum zai yi saki a cikin tana jinin al'ada, to kaga yanzu ba a lokacin wannan iddar za ta fara ridin ba, har sai ta yi tsarki kuma ta fara wani jinin, an fahimta. To amma idan ta gama wato jinin al'ada ta yi tsarki, kuma tsarkin da ba a kusance ta ba, to kaga za a fara kirga iddarta daga jinin da zai zo, ko kuma shi wannan tsarkin da ta fara yi in ya zamanto ana kirga tsarki ne, to daga shi za a fara lissafi. Allah ya ce talata da furu, wadansu sun fassara furu da jini, wasu sun fassara shi da tsarki. To wani tsarki ne gaga da shi za a fara. Da an gama tsarki an jinin al'ada, ta sake tsarki na biyu, to shine tsarki na biyu. Ta yi jini ta sake yin na uku, to kaga wannan shine iddarta. An fahimta. To wannan shine hikimar shari'ar ta wannan. Sannan kuma Allah ya ce wa ahsul idda, sannan ku ididdige kwanakin idda. Lalle shi miji, an gane, da kuma ita mata ta tsaya su ididdige yaushe aka yi saki. Yau din nan 27 ga watan Ramadan, an gane, shekara ta 1447, wanda ya dace da miladiya 16 ko 15 ga wata uku, yau wani ya saki matarsa, to daga nan za a fara lissafi. Domin akwai matar da su ba jini suke yi ba, su ana kirgen watanni, to kaga so da ma maganar tsarki uku ko jini, to da haka kawai sai su yi, sai da kirga watanni guda uku. To kaga a kididdige wannan, kar kawai a yi saki a bar abin sakaka, a fara tunani kuma to yanzu wacce ko ta gama idda ko bata gama ba, kaga an shiga kokonto. Wataƙila har sai kwanakin idda su zo su cika, wataƙila yana so ya mayar da ita, amma kuma an shiga kokonto. To shi sa Allah ya ce ku kiyaye idayar kwanakin idda. Ita kuma idda ƴan uwa ya kamata mu san mece ce idda. Wani idayar waɗansu kwanaki ko wani lokaci da shari'a ta sa wa mace daga lokacin da aka sake ta kafin da sake sabon aure. Dan me? Dan a raba tsakanin mijinta na farko da mijinta na biyu. Kada ta ɗauki ɗan mijin farko ta kai gidan miji na biyu. An gane? Shine shari'a ta sanya wannan period na lokaci wanda za a bambance. Babban abu shine kada ta ɗauki cikin wani gidan ta kai wani gida, ko ta ɗan wani gidan ta kai wa wani uban da ba shi ne ubansa.
to shi sa sai an samu dan wani takin lokaci wanda za a tabbatar da cewa lallai yanzu babu alaka tsakaninta da mijin baya, kuma ta samu damar da za ta iya samun aure. Shi yasa ko da neman aure ba a yin sa cikin idda, ba ma magana daurin aure ba, ko da neman aure ba a yi, an gane, da wadda take ta kaba idda ta mutuwa, da wadda take idda ta saki, duka wannan ba a yi mai lokacin da ba a neman aure, lokacin da ake yi sai an tabbatar da cewa lallai babu alaka ta yanzu da mijinta na baya, ko dan ya mutu ko dan ya sake ta. To Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah ubangiji. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da mata daga cikin gidajensu. Kada ka saki matarka saki dai ko saki biyu ka ce tattara naki ina yake tafi gidan. Allah ya ce kar ku yi wannan al'adar Bahaushe ce ko, saboda yawanci abin da yasa muke yin saki bacin rai, sai ka ce tattara ki tafi gidan, kan na dawo zan sake ganin ki na saki ki tafi. To su ma kuma wala ya khurujuna, su ma matan kada su yi fishi za su wuce, an gane. Allah ya ce illa an yi akidin fashi jin koyi, sai dai idan su zo da alfasha bayyananna. Waɗansu malaman suka ce sai idan zina suke, ma'ana tana kawo waɗansu mazaje gida, in ka bata ta zauna a gidanka akwai matsala, ko kuma tana yawan faɗa da danginka, ko babu zaman lafiya, wannan sai ta tafi gidansu ko wani gidan ta je ta yi zaman idda. Sai dai matar da aka sake ta sakin da babu komai, ga wannan babu dama da za ka zauna da ita a gida, babu dama da za ka bata abinci. Kuma da ya fara kissar wata sahabiya Fatima binti Qais da mijinta ya sake ta saki 3, a gane yana ya tafi gurin yaki ma ya aiko cewa a gaya matarsa ya sake ta, sai ta je ta nemi a bata wajen zama ta nemi danginsa, sai suka ce ai ba ki da abinci ba ki da gurin kwana a wajen. sai ta gurin manzo Allah ta gaya masa, sai manzo Allah ya ce tabbas duk wanda aka sake ta wato saki irin wannan to ba ta da asukuna, ba ta da nafaka, ba za a ce da ita ba za a bata gurin zama ba. Saboda ake tafi gidan Ummu Sharik ki je ki idda. Daga wai sai annabi ya ce ki tafi gidan Abdullahi bin Ummu Maktum da yake shi makaho ne, ki je ki idda a gidansa, za ki iya cire hijabin ki ma, shi makaho ne baya gani. Amma Ummu Sharik manzo Allah ya ce sahabbai na suna zuwa gidanta da yawa, kaga bai kamata ki je ki zauna ki idda. To dan haka kada ku fitar da matayen su ma kada su ce za su fita, sai dai su zo da albasha bai dana. Sai Allah ya ce wa tilka hududullah, wannan su ne iyakokin Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, dukkanin wanda ya ketare iyakokin Allah to lalle ya zalunci kansa. Allah ya ce la tadri la Allah ya kushi ba da zalika amma ba ku sani ba, dan idan aka ce da an yi saki za a tattara kaya a tafi, to me Allah ya fara da wani lamari, ko ka huce wani ya ce dama wallahi ba ci rai. Ka san ana irin wannan yanzu, abin da yake damu mu yanzu saki wani ma saki 3 ake yawan yin za kalma daya, shi ai ba ci rai ne wallahi. Kuma dai yanzu muke neman fatawa dan wasu malaman sun ce saki 3 a kalma daya ai saki ɗaya ne, to wasu kuma sun ce saki 3 ne, musamman za mu malikiya kamar da malai faɗa yanzu. A malikiyanci suna bin ra'ayin Umar dan Khattab da yaga saki 3 yayi yawa a zamanin sa, kowa ya ce na saki ki saki 3, na saki ki saki 3, to da yau duk wanda ya saki 3 ta zama 3 har sai ta auri wani namiji. Amma a zamanin manzo Allah kai saki 3 a kalma daya saki ne, haka zamanin Abubakar, sai zamanin Umar a ijtihadi. To duk dai bayani za su zo a nan gaba saboda lokaci. Allah ya ce la tadri la Allah ya yi su da zalika amma idan ana zauna a gida daya tana yi wa huce ce wallahi dama wallahi ba shi rene yanzu dai na mayar da ke, ba wanda ya sani ba, shikenan. Wani kuma kwalliya za ta yi ko ta masa wani girki mai daɗi ko ta yi kayan buɗe baki mai daɗi ya ce wallahi dama ajiya wallahi ba shi rene yanzu ba komai dai magana ta wuce na mayar da ke. Amma an aka yi fushi ta tafi gidansu ba, da ta je yan uwanta da dangi za su ƙara har ki za ta su zuga kai ma da ka fita gurin abokananka, shi da ma ban da kai ma zai abuci ai ka za ka kai ma ƙara zuga ka, to kaga ba za a iya samun maslaha. To shari'a sai ta ce kowa ya zauna a yi haƙuri ta zauna ta gidda. Za mu dakata nan saboda lokaci, Allah ya kai gobe an so kano bayanai domin shiga surar da take tattare da hukunce masu tarin yawa. Saboda haka sai dai mu iya abin da za mu iya yi, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ka ba mu lada, ke kuskure mana fatan Allah ya yafe mana. Allah ka ba mu alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya yafe mana kurakuran mu. An ce an samu rashi na wata baiwar Allah a cikin wannan, Allah ji kanta ya gafarta mata, dukkanin marigayen mu Allah ya ji su gafarta musu, Allah ka ji ba mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك.